kusanci wanda ke kaunar kinan hankali kwance ni da ke miyo zance zuciyata ta rushe ba abin da zance sai dai in godewa rashin fahimta haƙuri ka ƙarawa ɗan adam ai ajizi ne kare da ke ruɗewa laifin da kika mini a zuciyata ni na yi sharewa soyayya kin mini halinki ya mini tun da kin sauyawa